Da farko dai sunana Amina Abubakar Shehu, wacce aka fi sani da Lulu, jaruma a masana'antar Kannywood. Asalina 'yar Zaria ce, na yi primary school ina a Zaria, sannan na yi secondary school ina a Zamfara, NCE a Zamfara. Na shigo 2018-19, na fara da wata makauniya. Na fi son tuwo miyar kuɓewa ɗanye. Lokacin sanyi. Saudiya. Hollywood. Duk duniya, ina son Dupika. iOS. Zara. Waɗanda da Rapso? Mene suna na waƙar Sani Dan Zainab. Ayye kurungu mai dali mai dala. Ina son waƙar. Shi ma dai Nasiru, wanda in menene kiɗan jini ya Habibu yau ya kore ni, wannan waƙar ina son ta, yana turo min da yarinta na, because da idan aka sa shi kowa na zaɓen mijinsa a cikinsa a 'yan gidan Muhammad. This is serious. So ina son mutum. Anyway, kulawa is my love language. So ina son mutum, ina fara ba shi kulawa. Messages. Saboda gidan ɗan Hausa ne. Buhari. Taidubaran. Okay, then let me say, ina son in ji Chinese. Ina so. Saboda ni 'yar business ce, ina kasuwanci iri-iri, sannan kuma ina da burin Allah bayan Saudi, Allah ya kai ni China, ya kai ni Turkey, ya kai ni Dubai, saboda in je in yi siyayya. So ina son in ji yaren 'yan China, because in na zo muna communicating da kaina. Ina so in ji Larabci sosai. Ina son in ji Turanci. Ina son in ji Yarbanci. Okay, ni leprosy. Ina ɗaukar wayata na manta, because a nan Najeriya kana da data. None. Ku kasance da mu a shirin Kannywood Tambaya da Amsa.